basma irga tan baba tana da kin hali basma wa uba tai da ci na shiga shi ne kalli basma shi ne aiki tiga mu da shi babu dalili basma Allah ne ke kare duk abin da ya halitta basma tana tashi tsaye tai ta iwo I love you afan I love you afan Allah dai tsine mata albarka me ta miki saboda ta so abin da nasu to dole kai kaga zaki so shi ai mai farin jini kamar afan dole ya tara masa yara yawa kinji eh na san haka abuwa kowa ya san na fi san shi kuma ko iyaye na san na fi san shi akan kaina afwa afwa Afra Sarta ina sanki sanki yana nema ya haukata ni kauce ba fa kake kana so na idan baka same ni fa zaka hauka ce ko ka dan man taba ji ina san sara ce ban taba san mutum a duniya irin afan ba sun shi ya riga ya mamaye min zuciyata abu idan ban samu afan ba ba zan taba samun kwanciyar hankali a rayuwata ba It's 2016 and it's a brand new presentation from the palace of Kwashua at New Entertainment Afra kai cire ta a zuciyarka ko ba za ka yi cire ta ba ni na sa ta a cikin zuciyata ba Allah ne ya sa ta kutu
za ka yi cire ta ko in jefa shashi a cikin zuciyarka ku zauna tare. Gini! Ita ɗin banza! Har bindiga na gani. Bindiga? Afra, breathtaking beauty, charismatic, charming and adorable, in endless love with a celebrity. Afra. Suspense, love, emotion, backbiting, backstabbing, hypocrisy, deception. Afra, high voltage drama, confusion and tension as never. Afra. Afra. Idan kai babu ruwa a idanunka, ni ina da shi. Tunda har za ka tsaya a gabana ka furta irin waɗannan kalamai. Bar wannan zance tsakanin ni da kai. Ni ma domin na bar shi kwata-kwata ya fita a zuciyata. Ko mun bar wannan maganar lumfa za ta bar mu. Za ta zama sanadi na farko na ɓarkewar amintaka tsakanin na da kai. Afra, a newer NGO movie, screenplay by Yakub L. Kumo, assistant director, Amini S. Bono. Afra. Produced by Abdul Ahmad Mekwashiwa and directed and Mafia. Alhaji, una da mare ni. Tun ina aji biyu a primary school. Shi ma malamin da ya mare ni sai na fasa kansa da dutse. Kai ma yau zan fasa kanka amma da bindiga. Afra, Afra. Get set for it. Dillaliya na'am ashe kina na haihuwa ko ke ko ke huwa ai ba zan tafi ba I wallahi sai an zo an sai baki nawa ne kudin sai ba ci bai fi karfin arzikin ka ba dubu ɗari ne chas me zaki da dubu ɗari kwaye ne ga shi na a kasuwa ana sai da su akwai na zabi akwai na kaji me zai hana a sake suyo kamar dozin daya a sake dura mu lallabi ya dan haddatar inu a mutakiya waye wa muryar ciki kai ne zangina zangina a wata ji a wata ka a wata ne ka tabbata huta hasan nan zangina ne da kai da kai da kai ko kin yi biya kin yi talgamin zangina Me fa ba ta maka da ciwar ko ta mutu ta mutu na rantse da Allah ga dan ta sai an miƙo mana shi yaro ki Allah ya ba shi haihuwa amma shi bai gode ba shi kuma bai mayar ba na haihuwa ya kai na haihuwa in mikilago Mawa! Sun ci dubu sai ceto, sun ci komai su kwace komai. Ina za ka kwace? Ku ba ta kashi ta tabbata cewar gidan mulki take. A to gardi ya shigo cikin gida ya sa ake a matsayina na mataka. Wallahi ka ji kunya kuma Allah ya isa. Ni ba Allah ya isa. Ya fito mu fito mana Alhaji. Yana da mulki kana da dukiya. Mulki gaba yake da kuɗi. Zangina, zangina. Ba ga shi nan ba. Kiri-kiri amma sa ta kwana. Ka bari ni zan zube maka aya. Wani irin gamin gambizar zama ne mai kama da hatsin bara. Sun buge, sun mangari, sun kwace. Zangina, zangina. Daga kamfanin Yakasai Productions. Zangina. Zangina shiryawa Suleiman Buka Zangina ba da umarni a Waldi ya kasa haka wani kamar zai dan dariya ko ko ajira
Sorry, mother. Why are you watching out for them, mother? Zangina, the number of yeah, we'll leave it. God! Yes, sir. The one, put on the swab. Zangina. Irin manufar da kake gayyata a cikin ta ka sani ni ban baro gidanmu na taho makaranta akan wannan manufar ba haka kuma iyaye na wasu turo da makaranta akan wannan manufar hukuma ba ta tura ku akan wannan hanyar ba hukuma ba ta yi akan wannan manufar ba kira ka ta duk jami'ar da zaki da kuma duk wata jami'a da ta wayi gari a duniyar nan akwai mutane irinmu waɗanda suke taimakawa mata in sun taimaki kansu ciki da gaskiya ai gaba ta hu da shi me yasa kake jin tsoro sannan zaka iya kai ƙara kotu kai claiming damage saboda za a bata masu ina so ka manta da cewa kana da uba zara wannan abin a cikin zuciyar ko da yawa ana hukunta mutanen kirki ana halaka su saboda wannan ko baki tumaki Juna yatsa aran gamin ƙarya da gaskiya tukuƙin gadar sare dambarwa da tsinna-tsinna tsere akan keken bera zarga gungun da gadar sare taunaruwar tsayuwar adalci shata layi a tsakanin su da su sunan film din Fasbir 2016 in duk professor din makarantar nan babanka ne ba zan samu ka hannu ba wallahi ba zan samu ba wancan yaron mai natin tsiya sai dai ne sayin din samu dake kokarin kawar da dukkanin tufafin da yake cikin ta kana kokarin ku lalata musu ya yi mishi a kana baki in magana a kana da abin da gaba kai kai sai ce mu wani abu to ba kai sa ba lokacin da shedan ya buga ma ganga bisa ka taka rawa Kunna ne tabbatun muku da cewa in dai haka ya kasance babu ɗaya daga cikin mu da zai tsira kai ba za ka tsira ba kai ma ba za ka dole mu dauki matakin ganin bayan wanda yake son ganin bayan to shauran sharrin ku bari sai zama na gama san gaya muku Fasbir 2016 shirin kamfanin Three Believers Media Abuja da haɗin gwiwar SI Movies har yaushe za mu zauna muna kallon kuna aikata irin wannan abin muna cikin gartan mun san babu da gaskiya ba mu dau mataki ba eh sai mun tsaya har gwamnati ta zo kula ta ce za ta dau mataki sannan mataimakin wanda ya shirya shirin Mujtaba H Muhammad mataimakin director Tijjani Ai mai jama'a Allah Fasbir 2016 wanda ya shirya kuma ya bada umarni Imrana SI Ashir Fasbir 2016 ku ne muna ku ku sha kallo anti zan dole dan Allah ku bude mun anti zan dole dan Allah ku anti zan dole dan Allah ku
Basma. Basma me na miki ke azabtar da ni da wannan abin. Yanzu ki rasa dinna zaki kashi sai a bakin kofa Basma. Eh? Ni wannan na kuma ki ce eh? Kai. Ya? A lallai, Basma! Basma! Ba za ki zo ba ina kiran ki? Watan lalacin ki har ya kai ki kashi a jikin ki Basma. Oh, hakin matan zaki nan ko? Eh? Hakin matan zaki nan ko? Iya? Anti ki ya uri. Me ba ya? Kika sai ba ki kara me ba, eh? Wani bace ga komai ba. Na kashe ki. Abin ki wani kenan? Basma. Basma. Wani kin kashe min ya? Basma. Abubakar. Abubakar. Sorry, sorry, sorry. Ni sorry kazo. Haka ne, haji baka. Kun da gidan nan. Dan wani ka fudi. Dan ji asibiti da nan sai. Sa'ido na ruwan kai nake sallah kai nake ba sallah ban zaɗin Sa'ido ko sheki yan waka sheki yo baka Ai ka fata ma in sallah ko? Na ma da duman take ne. Abubakar mai gadi. Abubakar mai gadi. Abubakar. Kai. Kai. Da kulle. Ya tafi. Ya kulle. Ya. Na kulle ni gaye ya Hello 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 gaye gaye kana ina yin mazan maza ka zo gidan da nake aiki eh gidan da na ka so mana ha me ke faruwa ne Ni da kawai so ne ka zo kawai. Garin dukai kar gidan ga maka aka samu sai baban ya zo gidan ya kulle ni. Me gadi ka zo ka bibbige ta mai dukan ya ka kwata mu kullun. What?
garin ya uwani ai an samu matsala uwani gashi yanzu ina hanya zuwa kwatano gaye gaye ni za ka makarya hanyar kwatano ba na tukaran iska da musu da komai hello ina ji yanzu hello ayi iska kamsha ki mutum Alto na ufu. Yes. Ai wallahi barin garin nan zan yi. Daga nan sai barin nan zauzau. Wallahi sai Kaduna. Tab. Ito ai ko dai sai da katifar nan ne ma tukunna. A'a. Inna sai da katifar ko bankan nan jama'a. Kai. Wallahi tab. Wallahi tab. Kai. Na da wata kama na ba. Chop. Kai, isa. Can ta are maki wallahi. Ba abin da ake bukata. Ki koma wajen aiki. Amin. Basma. Basma ke ce haka? Doctor, me yasa me ta? Ki kwanta da hankali. Ban kira ki ba sai da tabbatar da cewa ta dawo cikin rayuwarta. Da kin ganta lokacin da na kawo ta. Da za ki fi da rai ma za ta rayu. Doctor, lafiya ka nuna ba Basma a gida. Me ya faru da ita? Wane ce ta sa ta cikin wannan halin da take? Wane ta cutar da mu? Wane ta ci amanar mu? Duk da amincewan da muka yi mata? Doctor, me ya fasa mata ma wani? Abin da yake ta yawo a cikin raina ke nan. Abin da kuma ya fi ɗaure min kai shine da na zo na fahimci cewa Basma tana da cutar pneumonia wadda ta ɗauka sakamakon wanka da ake mata da ruwan sanyi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Basma! Basma wani ta cutar min da yata. Wani ta cuce. Doctor, ina uwani take? Tana gida, na kulle ta saboda kar ta yi ƙoƙarin guduwa. Ina zaki? Doctor, don Allah, ka yi haƙuri, ka yi haife mana. Don Allah, ka gyale ni na gaske. Kinga, ba zan iya ƙyale ki tafi a cikin wannan yanayin da kike ba. Me kike so ki take a gidan inji? Bai kamata ka tambaye ni abin da zan yi ba. Kai dai kawai ka kyale ni na tafi. Na gaya miki, yanayin da kike ciki ba yanayin da za a iya rike ta ba ne. Saboda kake haƙuri. Doctor, ba na son raina ya ɓaci na ka ya ɓaci. Doctor, kana gani ƴata a kwance? Kana gani halin da Basma take ciki? Doctor, ba na son na zubar maka da mutunci a asibitinka. Naji. Ina muku lumotar ki. Za mu je tare. Matron sa ku kula da ita Basma ɗin. Ina so ka ji mutum ya yi ɗan
Ya baka ne. Halinta ba za su ga darasi ba su gane kuskuren yin irin wannan abin dan Allah eh ki yi hakuri ni na cike hakuri duk wanda yanzu Allah dole zai ga mode jarabta in kin sa kin dure wata rana za ki rabauta da Basmat tashi na cutar da rayuwar yata na gagara ba ta kula a matsayina na mahaifiyarta ba sai irin cutar da aka ma Basma a bayan ido na ba wannan shine abin da nake tambayan kai Allah ya san abin da ke cikin zukatar Musalima mun yi wa uwa ni kyakkyawan zato sai gashi nan ta yi abu sabanin tunanin ba mu da laifi da to ka dina kira mun suna wannan tsinan ne yarinya ba na so na ji sunan ta ko kadan kusa da ni Tattoo sai yanzu na gane wani ta cutar da mu sosai ta mana illa ka fa kalli irin kayan da ta diba da nawa da naka ba mu ma san iyakacin abin da ta diba ba sai dai kawai mu ce Allah ya saka mana amin bara mu Allah ya kai mu gaba yawan zubin hawayen ki yake sanya da kuka basma wani zaki fadi wanda ya sanya ki kika aikata wannan aikin ko ku sai na sa an mai da ke sel jikin ki yayi laushi Wallahi ba wanne sakani. Yes, come in. Inspector. Dan da ke wannan kike hajiya da wanda take kawo yan aiki. Okay. Okay.
Na san ta yalla bai. Uwa nace. Ni na kai ta gidan doctor lokacin da suke neman mai kulan musu da yarsu. Bayan wacce take musu aiki ta tafi garin su. Kin san duk abubuwan da take aikatawa kenan da sanin take aikatawa. Haba yalla bai. Wallahi ban san komai ba. Me take aikatawa? Wallahi ban san komai ba. Tun bayan da ta tafi gidan doctor ban ƙara ganin ta ba sai yau. Sahon yaushe ta bar gida? Sannan ina ne asalin gidan mahaifanta? Tsawon wata 9 kenan zuwa 10. Kuma a gaskiya ne ban san iyayenta ba, ban kuma san garin su ba. Kamar yaya? Ba iyayen su ne suke kawo muku su ba? Ko kuma ku je ƙauyukan su? Ku je kuna ɗauko su ɗaya bayan ɗaya? Haka ne. Amma a gaskiya ne uwa ne ita ta kawo kanta. Ta zo min da kukan cewa in taimaka mata. Ba ta da iyaye. Kuma bata san yadda ba ta da abin da za ta yi. Saboda haka dan Allah in taimake ta in sama mata gidan aiki. Shi ne na tausaya mata na kai ta gidan dokta. Wannan shi ne kawai abin da na sani game da ita. Kin yi kuskure domin kin taimaka wa zalima matuciya wata ta yi shirin kashe jaririya. Bayan haka dama masu kare haƙƙin mallaka na ƙananan yara suna neman irinku. Kuma za ki fuskanci hukunci daidai gwargwadon abin da kika aikata wa kai a hannunsu daga lokacin da muka haɗa ki da su. Isaka! A sa ta a siya. Wakale! Amma uwa ni kin cuce ni. Allah ya isa tsakanina da ke. Get out! My office. Ke kuma na dawo gare ki. Za ki gaya min gaskiyar al'amari na waye ne ya sa ki ko kuma menene dalilin da ya sa kike so ki kashe Bosma ko kuma wane ne ya saka ki? Ki gaya mu. Wallahi babu wanda ya saka ni. Na tashi ne na tsinci kaina cikin tsangwama. Kasancewa ta shegiya wanda mahaifiyata ta haife ni a yawan duniya. Ta saka zaban ni. Ina zaune da kakata ce. Ba ni da kuwa. Ya wuce kakata. Na tashi cikin tsangwaman mutane da kyara. Ba ni da kowa sai kakata wacce ta haifi mahaifiyata. Na tashi cikin tsangwaman mutane da kyara. Shi yasa idan na ga iyayen da suke sagarta ƴaƴansu sai in ji baƙin ciki ya kama ni. Bayan na girma na fahimci cewa ba ni da daraja irin na ƴaƴa masu iyaye. Hakan ya sa ni na dinga yin abin da nake so. Har ya kawo yi zuwa lokacin da nima na yi nawa cikin shege. Ke ba ke gaba na biyu kaka ta ƙare musu ba ƴar Hausa suke ci. Miriam, ba ki sani ba ne. Yaro da yake tafiya ya samu abinci ya samu gudu. Ba lafiya yana da ake. Kwana biyu zai fito waje ba. Bai yi ya samu gudu. Ba mu da lafiya. Kuta di ba lafiya. Na ki lura ba ni a da ake kullum yana sama baya su ta waje. Ba ki sani ba ni a. Wani ya kina cikin ɗaki har yanzu ba ki so ba kin ne?
na madani hira ko take ne ai zo ki samu sauki ba fara ki zo Mama Sino, me ne ki je kina fada? Ah, be sai komai ba fa, na sai sanu ya jiki. Abin da kike ce min kenan? Ni zaki ce ba haka? Ah, ni ni kula lafi. Oke. Bara in ji sauki wallahi sai na saki gado gado ko ga gidan da na sai girman Allah. Sai shu ban shi ni so sai. Yaro mamansu nini yana fere to ni baba su ya bada kudi da yawa kun menene zai sai mu ci wala yaro yayi ni da yawa asikiri zai sa to nini sina galera ce bari ka sai abisi ina ta sina ta da sai da dai sai ya siyo ni sai asikiri me shau ya sha yaji ta saka kallo kana ka fadi sina yana da uwa yana da uba be sai ta ba kuka ba gari kano kano ta dabo sina ya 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 ni ke da sosiya maza kada ya fadi ba oyo lana menene ya faru sina Menini ya faru ya ya fasa baki sina nan bofa wani wani mana ba bawo mana mun kunta ne mana mun kunta ne wani yaro karami ka fasa baki si san kania wani kai bugu ni fa kai sege yaro ni kai sege ba mun tun si ni wani kai da bugu wani wallahi kai mugu ne kai ba an ka ni aso shi aka ya mutu ba ta o sai ko daya sabi dige ba uba o ke sege ni sai ka tuka yaro me uba ni ta shege ni ba shege ya ba ce dake ne kai sege ni jo kai sege sege ni kan me ke faruwa ne me ke faruwa haka wannan yarinyan kallo ya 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 ba ka ba ya ba nan wa ha ba baito ha ba ka duba ba kifa mama ka duba ba wani me yasa zaki akan nasa ah wannan yaro mugu yaro ke me yasa me ki ne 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 anan ka yasa ko na bige shi fa ban sani ba shine wannan mugu mata kariya ne kariya me kake yi sege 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 kariya ne da Allah ku bari ya isa da Allah ya hakuri saboda si ba ida uba yaro sino ne bu yana da baba sine sai buge mi si ba sai ka sai sinya to ai ka dara ba inda ba ba kai ba da haka ki bar bar wannan magana ka uwa ne ya lalata uwa ne kaka ya fada uwa ne gaba daya me kike nufi ya fata yaro sege ba uba wallahi ki dena irin wannan a me ki kaka ki da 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 cikin uwa ne sai na rubuta ga zama ki wallahi ki hawo sanu sino lembu wannan yarin ya muku ne da ya bari shi da da ya gansu sai ya yi aka ya tafi da da fasa bakin sinan rainbow ba wannan ya ba yi da ina ya yi zama ina ya yi zara ki kula kanki uwa ne wallahi ki wa kanki kiyamar da ba to ba ta ga Ana yo yaisa.
wani wata irin magana ce wannan kika ce biki sani ba da samari nawa kike fita ta ni ma Allah ka kama sanin adadin su wai me ke da wannan kike wani ba za ki fahimta bane ba za ki fahimce ni bane wani ne na san musibar da na shiga da tashin hankalin da na gani na sha gori na sha surutu kafin Allah ira yake kafin ki girma ki zama haka na sha gori na sha masifa na sha abubuwa da yawa akan wannan abu wani kada ki so mun da kada ki maimaita mun abin da mahaifiyar ki ta yi kada ki maimaita mun abin da mahaifiyar ki ta yi saboda na sanya raina akan ki akan Allah zai baki wani sura ne ma ta gari wake kakan tambaye ki wani saurayin arziki ne zai zo ya nemi ni ko ya aure ni bayan an san ni da shege ce kawai ki banni kai in ji dadin rayuwa dan abin to wani to yanzu tambaye ki yanzu wata nawa ne biki ga wankin ki ba wata uku la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ota chika uku ni uba. Tashimu tapoka chika masu. Tashimu chika. Thomas. Tashimu chika. Tashimu chika. Tashimu chika. Tashimu chika. Tashimu chika. Tashimu chika. Thomas. Tashimu chika masu. Tashimu chika. Tashimu chika. Ya abin da kuke dan tunani a auna wannan da nake magana gaskiya kuna da gaskiya ne ciki Wannan gurin ba da magani ne baba. Wannan gurin da ciki. Wallahi wallahi wallahi. Ki kada ki halala da shugaba ki nan kakata ta tashi ta sanadiyan haka kakata zuciya ta ya buga ta mutu bayan rasuwanta ga zama da cikin musiba ne da bala'i sai na zubar bayan wani lokaci abincin da zan ci ma ina gagara na gidan da muke hayani da kakata suka kore Salamu alaikum. Ni alaikum assalam. Ah mallan zan gina kai na yau a gidan namu. Mari ni ne yau gidan. To mallan na. Ya aiki. Lafiya kala. Ina ya kwana biyu. Lafiya dau. Ya gidan. Lafiya kala. To haka nake son gida a dinga kullum da shi dukun amana ce. Ina wannan irin. Kana nan? Eh? Kana nan? Wai kike fadi bi. Wace? Kamar ya wace. Wata kace a lokacin ka kake. Wai tana nan. Ai sunan ta ma ni bazan yi fada ba saboda cin mutunci ta. Kin wannan yariya gidan nan. Saboda haka wallahi bazan yadda ba. Gidan nan da mun ba wani abu ne ya jawo isa ne da ita. Albarkacin kakanta take ci to kakanta. To tunda kakanta ta mutu ta baza ta tafi kiyama. To ka wallahi sabu mu gidana. Mu je tana ciki? Tana. Mu je to. To. Eh? Wallahi sikina. Kina sikina da zai ta si bani. Ke kuma shirye da kike nan dan mun kyashi Hausa nan ma dan mu guda ki a duniya ba dan mu guda ni maran suki na Hausa ke rebe ni a raja abi rebe ya ce ba ka gani a kai ka kin yi dai ina take ka si ta wato yanzu ba ka tafi da gidan ke wasu take kashi ka kashi mun gidan ka mutu mana in ta ka mutu ke dan ku gore ban da gore bi mallan suki na ya yi aure ni a ina ya sa baba riga ai ba ne kuwa ha ba ne kuka shiga ba ta fito da kafarta wallahi malam ka kafa ni ba zura da kan kuke yi
don uban kan baka ba da me kake nufi da me kake nufi Alhaji ka karye doka bayan ka san ta Annabi Allah uwa to ai ka san da mutunci barka kyawani kyawani fito Alhaji ina jiran ki kina gane ina fito au au ina wuni ba wuni ina wuni ba ta da wuni ina wuni ina ruwanki da wuni ai na Allah ne wuni wannan nan na wuni ba ban wuni ba abin da zan ga miki billahi allazi la ilaha illa huwa zaki ta da gidan nan wuni ko awa ba zan kara miki ba domin daman alfarmar kakanki kakake kike ci to tun da ta tafi inda in Allah da ba za mu je ba so da wallahi sakin tashi mutum ya banza mutum ya wufi wallahi ka sani ni akan kudi wallahi in dai kudi ne na haya domin da sunan dogara wallahi da lai sakin biya in ku ba ka wallahi tashi zaki ko fitta ki kare kuwa fitta ki yayi a kaina kare kuwa aikin sakin nan a guri nan biya shi kuma ni kin mun yarinta na ku ban yi aurenki ba balle ki sare ba wani iri ba da titin banza bane ni kudi na sani kudi me magana ki da ki tashin kuwa eh da ki tashin me ki wani gida muke ga mankan garuwa kin magana sosai da shi ko daga na baki daga nan zuwa al'asar ma wallahi ba awa 24 ba cikin tashi kin ban mun gida to in na tashi ina zan je mun san kowa ba san kowa ba kike ba kika zauna ba ki san kowa ba to ba dai duniya kike ba a baki san da zaki ba kike shiga gari kawai bare ku kai ne ban ma gida ka karbi kudi kike kai zan fara ke san gida da karfi da aiki a aiki dai dai to kina ji ko miki ba tashi zaki wallahi wallahi sai tashi ina ka kudi ni ba da mutunci ba ruwa da kankan daga kankan take ko shigarin ki ba ruwan da ke ina fa karfin aure mi shigarin ki ba da cinjin banza ba ni kudi kawai na sani kudi kudi yarinya Kotaku ko afi da ke. Ya kuma ba. Sai ya tasi ba lai. Ko ke sai tasi ba. Sai tasi ma. Ya dia sai kuma can daki. Wannan ya yi kan Allah. Na same ta na ji amsa. Gidan nan ba gidan kubanta bane. Wallahi da na same ta a gidan nan. Wallahi ta tika ba gidan. Wuri ne. A wuri ne na baka. Malaka kin nan ka tika ya kwa. Ka limu. Allah ji zan gina aka ce. Menene ke be da biya? Be da biya ba mu su mani. A a. Eh iska ta biya. Wallahi ki ai hanya. A malaka kin nan wannan ba hankula. Ba hankali ne ba. Eh? Ba kai. Wannan take mai guri ki ya go yana bala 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 ni ni yana bari gana ta ina ko ni yake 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 me haka me haka me haka kaga kaga rabu da su gware su wata tun ana yar tashaci ci gaba da tuf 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 muje muje Abincin da zan ci ma ina gagara na. Gidan da muke haya ni da kakata suka kore ni. Sannan da fara yawon gararran ba. Sai na samu labarin Hajiya Zulai. Sai na je wajenta na roƙe ta ta samu min aiki. Ba ki da iyaye. Amma mai gadi ya tabbatar mana da cewa kina ɗiban kayan al'umma kina kaiwa waje. Kuma lokacin da aka kama ki an fa kama ki da buhu biyu wanda kin sata za ki kai waje wurin da kike kaiwa wa kike ba shi nake so musan sunan Sagai mun haɗe da shi ne lokacin da aka aike ni muka fara soyayya daga baya zo yace zai aure ni shi yasa na dinga sata kaya da kuɗi ina kai masa idan muka tara sai mu yi auren in daina bauta hakan na dinga sa basma tana ɗauko min kuɗi a jakan mahaifiyarta na ce idan ta faɗa sai na kashe ta Hajiya gwal ɗin nan ma ni na ɗauka wani wani ki kika lalata mu tarbiyyar ya tabbas wani kin mini illa
babban illa a rayuwata. Dan Allah, dan Allah ba ke shaka shi abin da shi da bani da Allah. Inspekta sa Take her to sir. Okay, sir. Ashi. Ashi, ma'am. Ashi, I came up with you. Doctor, I didn't hear him, sir. One year in the Tikinima Takashuma. So, Doctor, so couldn't get outcome my taking the air of Martin the Zapo of Pond that's not a cut up. Sailing them, Zam Pilot and one in person zuwa kotu sai ku zama cikin shirin a kodin shi mun gode thank you very much kuma Allah ya dace mu insha Allah ka bada basma wa uba tai da tina su gashi dai kalli basma shiri da yan aiki tai ga more shi babu dalili basma Allahu liki basma na me yasa baki fada mana abin da uwani take miki ba ni ai mama ai ba ta duka na basma ki kwantar da hankalinki kinji kin ga uwa ne yanzu ba ta gidanmu mun kore ta ki gaya mana abin da take miki kinji dan sai fada ta yanka ta ta yanka ki kin ga ba za ta yanka ki ba kinji ko tana hannun ɗan sanda yanzu kinji ba abin da za ta yi miki dadi dan Allah ka sake mu don muna antabana san karki da ba kinji ba zan so ta basma ki kuka kin ji mama na ki fantar da hankalinki yanzu fada mana abin da take miki sai fa za ta yanka ni ranka dade wato mun zo daga Umar Naft kamar yadda ka sani mun zo game da bibiyar casting basma da mai aikin su wato uwani bisa binciken da muka yi ya tabbatar mana da cewa uwani ta amsa da laifukanta ya tabbatar da cewa ita sai dai bacin nan shi ainihin mahaifin basma wato iyayen basma din bayan da suka zo ga gaya musu cewa yarinya na fata tabbatar da cewa ita ce wannan sai suka ce to ai su sun yi abin mata wallahi kesa ta ba shi to da je ku fara nazari ku fara tsare a wannan zaka uwani tana da kishin kulawa tana nan sai ko da kuma sai sorry ba mutarun ban tarun ba shi ka ba kamar yadda ka sani mu a hukumance tunda mun riga mun shigo cikin wannan kes din ba za mu bari uwani ta zama free ba har sai an kai ta gaban kuliya ma'ana kotu saboda ta girbe abin da ta shuka saboda ita wannan yarinya da mu saboda ita kamar yadda ka sani wannan hukuma mai kare haƙin kananan yara da gwamnati muna da haƙi akan wannan yarinya saboda haka dole ne a kai uwa ni gaban kotu saboda ta girbe abin da ta shuka yin hakan shine zai zama izina ga na gaba wannan mace ce ne kuma kan hanyar tsirci ba zan yi jayayya a kan wannan al'amarin da ya shi ba ba da fiye ya yi ne ya warka so za mu yi ci gaba da fursunan abu da ya kamata na yi niyyar gabatar da ƙara a kanki kamun gaban kotu kin shirya ba da jawabinki ba za ki ce komai ba sai abin da aka tambaye shi kuma duk abin da kika faɗa zai zama a rubuce kuma zai zama shaida ta yin sanda a rubuce ku shi kisa
ana tunanci cin amana wanda suka dauke ki aiki, sannan kuma ana tunanci da cin zarafin kananan yara kina ki, sannan ana tuhumar ki da yunkurin kashe yarinya wanda ya ce a wajen wanda suka dauke ki aiki. Gata na TV? Kalli TV ka gani. A yau ne babbar kotu da ke jihar nan ta yanke hukunci ga budurwar nan mai aiki wato Uwani, wacce aka kama ta tana kokarin kashe yarinyar da take reno. Kotun ta yanke mata hukuncin ɗauri har na tsawon shekara 10 tare da horo mai tsanani. Assalama kawai. Wallahi mami kin ga nan an ta. Oyo Allah na. Sai Basma. Ai ba za ta zo ba. Ba za ta fito ba, a talabijin kawai kika ganta. Juya ma ki gani dadinki ya kashe. Kin gani? Yanzu tunda Basma ta samu lafiya, yaushe zaki koma wakin aiki? Aiki kuma? Eh. Gaskiya ni dai ba zan sake yin aiki ba har abada. Ba ni ba wani aiki kuma. To me aikin ya tsina na mu? Aikin da ya niyan salwanta rayuwar yata? Na ji raɗi da ji faɗo na wurin daga bakin. Gobe ma nake tunanin na rubuta resigning letter na aika musu. Ba zan sake yin aiki ba. Na gwamnati na zauna na kula da yata. Na ji raɗi da kika faɗi wannan magana da bakin ki. Kin san na shi miki magana. Amma sai ki kalli abin wani iri. To alhamdulillah tunda Allah ya sa kin gadi kuma na miki alƙawarin cewa zan baki jari. Kwatankwacin yadda zai ishe ki ki riƙa juyawa har ma ki manta da albashi da kike samu. Na gode mijina. Adamu. Iwa kai. Daddy, ai anti ba za ta sake zuwa ba. Ba ta sake zuwa ba kinji. Yeah.
zaɓi mun zama sai na gyaran ki karki na bi da ganshin naiman yar gwanai kyakkya kuma ta rike suna gafarin hali in za a dinga gaba da kwatancin basuma ka tawaye ke sawa jikin ki zai dada ganshin basuma ko boda in ya rabe ki zuciya ta ji haushi basuma baki da kaudi basuma kenge da tai gani basuma duka zan so yi ku kan gida su zaye da da mai kima yar kwarai kyakkya kuma ta nake suna gafarin hali in za a dinga gaba da kwatanci basuma kana ganin haka shine mafi alheri a gurin ka anya a cikin danginku babu wani gagarumin mutunanne wanda yaran nan ya biyo wallahi ba na ki amincewa da batun da ka zo da shi bane ka san inda da yake a wajen mahaifiyarsa wallahi ji nake kamar rubin ciki na zaka yanka poverty and richness are not a yardstick for true friendship kamanta kai kake ce da idan ka zauna cikin gida wa zai ce da gidan but only the wise realize this hidden truth ka go shekaran jiya an dauka an baka ka dawo yau ka ce ka ci to an dauka an baka jibi ka dawo ka ce babu dan me kake so mu ji G-Top Multimedia presents Jarumta mu kike kira da sunan bare
He was dedicated, disgraced, scorned, and ridiculed, yet he could bear the brunt. Jarumta. Idan ta tashi ta nemi ganin jaririya sai a dauko gawan a nuna mata kafin abin ne. Ina so wannan ya zama sirri har abada. Amma ba zai hana ni faɗan abin da ake kuntata min a kai ba. Saboda me zai dame ni? Akan Allah ya yi wa ɗansu dukiya. His wife couldn't stand it any longer and decides to open a can of worms that sends them down history lane. Jarumta, Jarumta. Alimugu, Alhassan Kwalli, Jamila Nagudu, Hawa Waraka, Nuhu Abdullahi, Abdul M. Sharif, and Shehu Kalu. Jarumta, Jarumta. Amadi, wana daga kauye suke ko? Aminin abba ne. Ai to. Tare suka tashi da shi. Inna lillahi. Ga wannan. Sai a samu a sewa baki abin nan. Haba alaji. Allah ku haba. A ba ku mai. Haba sanata. Kowa ne a sewa baki inda suka zo na sai musu ba su sha mu dai ba wani abu. Ikon Allah. Jarumta, Jarumta. Story and screenplay by Yaku M. Kumu. Produced by Nazir Banghajia. Assistant director Osman Bazo. And directed by the eloquent director Aminu Sera. Na gaji da rike kwannan ina lailaya shi wanda na fasa shi ya fashe kowa ya san halin da kaga Haida kama da wani batawa ne wallahi sai na fada Nasir idan ya so ka sake ni na tabbata Allah ba zai kama ni da laifi ba duk zaman talautin ne ya saki hauka ko da san mutu akan gaba dan Allah karki fasa magana da kake so ki furta. Jarumta, some secrets are better left unsaid. Coming soon. Gaskiya ina da na sanin wannan auren da ne. Wallahi da na sani ban yi shi ba saboda shi ya jefa ni cikin wannan halin da nake a yanzu. Ki je ki auri mijin da ke cewa kin auri cikon burin ki sannan ki dinga fadan kin yi da na sani da auren shi. Su mazan yanzu zuma ne sai da wuta. Lalle kin tabbata marasa mutunci. Wallahi kin zubar da darajarki da martabarki da Allah ya miki. Shin biki san hakkin aure ba ne? Biki san hakkin aure ya kanki ba? Alhaji kai haƙuri. Za ka yi ɗaukan kowane irin hukunci a kai na. Halal ne kana iya aikatawa amma da zarar ka aikata hakan sai Allah ya bushe da kai. Sarki na kike ban sani ba? Tattaba kake kuma tunani ai gani ne a ƙasa na kama ka da hujjoji dubu dubu kuwa. Mutumiyar banza mutumin rufi tunda zuciyar ki ba ta da ƙashi ni ta wata na da ƙashi ko ba zan iya zama da ke haka ba. Ki je na wani irin zama ake a gidansa amma sai kun taya ni gani idda ya zama wani ado a gun samari su dinga neman ƴaƴan masu kuɗi. To ni kuma wallahi sai na fita saboda baka isa ka hana ni tafiya ba. Kina fita a bakin auren ki ne daga yanzu. Sai wa juna shuke-shuke ake yi irin wacce da zarar ta fito ba a sake kallon juna da mutunci. Idda. Idda daga kamfanin Global Time Movies. Me ka ɗauke ni? Sha-sha-sha? Banza mara hankali? Ka raba ni da mijina, ka kashe min aure. Kin san har yanzu Haggo Bahajibi yana ƙarƙashin iko ne a matsayinki na mijinki tunda kina cikin iddarsa. Ba safai mutum ke gane muhimmancin abin da ke hannunsa ba sai sa'ad da ya warge da shi ya ga wasu sun daka masa wawa. Idda. Idan zama iddarka nake ai ba a ƙarƙashinka nake ba saboda baka da iko yanzu a kaina. Kai saurara da Allah. Idan ni da ita ba mu da hankali ai babu yadda za a yi mai hankali ya zo ya magana da mu. Kai zala gafara can la'anannan Allah mai magana da matan mutane hanyar da ka zaɓa kanka kenan banza wanda baya gudun ya faɗa wuta yi wa mutane shiru sha-sha-sha. A ni da kai ne da yin sha-sha-sha ni da kai. Ni za ka yi wa wannan kalmar? An gaya maka. Ni? Kai? A wannan zaman su kansu sun gane cewa a jirkice suke. Idda. Labari da kuma tsara shi Munzali MBC shiryawa Abdul Aziz Dansumo daukar nauyi Manir Becker. Kuma wallahi bala'i da masifa yanzu aka fara tarwa a cikin gidan nan ai ka riga ka turo match ba da umarni a logo mazak idda.
kai ya ga mu waye wani dauni abun nan kudi sanda mai kare angam da ya kam alhamdulillah sojan gona sojan gona karama fi sabilin nan ya tuwa hannu ga tuwan nan a hannu harkar kanta kyalkyalkyal hangen dana likita-likita cikumar ida tsilla-tsilla sunan dimtsin sojan gona sojan gona sojan gona sojan gona shirin kamfanin UK entertainment mai gidan ne ce a kawo za a yi a bada inji a yi sabis injin kuma eh kina ka gaje mun yanzu nan injin ne kici injin ne kici kina gaskiya mun da raka karar wannan salasa ce wannan kina sojan ku kina dan ta zamu je zan koya masa mashin support animal za a yi world cup na dabobi shine naga ya cancanta shi ma ige ice ga san kwallo shi wannan kurma ne ba zai iya ba kurma ne sojan gona sojan daga daren anini sisi sisi ya fitaro mun shin boshi ɗan sandana koko ɗan kwasta koko kokuwa kalli sojan gona amsar na ciki ka ci mutuncin doya yadda ya kamata isa kake a kumbare gashi na haramta mai yawa ai kamar kuma ka duba kala tsoho mana Allah ya isa dai turanci turanci yana wata cancaran sojan gona wanda ya shirya shirin Abubakar mai shadda wanda ya bada umarni Isa Alolo sai a rubar tuke sai fantre siri makana yin brigade ni suna na kafuci jani ina son ku gabatar mun da kubana na biyan a kan wabi hanbi kubana na biyan a kan wabi hanbi ubana ba a gani shiri da gama karatu na ga tunda shine karatu sai su tura shi gamas kun dauka ka kina leda duk abin da na fada mu bai mu fada illa illa da mu kunu sallallahu alaihi wasallam tojojin gaskiya sojan gona sojan gona ku ne muna ku ku sha shikina zama da kadaici sama duba kankan talki halin rayuwa ne duba basmati basma basmati basma basmati basma basma irga tun baba tana da kin hali basma wa uba tai da tina shiga shi dai kalli basma shiri ne aiki tinga mu da shi babu dalili basma Allah ne ke kare duk abin da ya halitta basma Kikiri
cikin warke ba za ya durewa ba. Basma irga tan baba tana da kin hali basma wa uba tai da tina shiga shi ne kalli basma shiri ne aiki ta gamo da shi ba wai dalili basma Allah ne ke kare duk abin da ya halitta basma tana tashi tsaye tai ta ihu I love you afan I love you afan Allah dai tsine mata albarka me ta miki saboda ta so abin da na so to dole kai kaga zaki so shi ai mai farin jini kamar afan dole ya tara masa yara yawa kin ji eh na san haka abuwa kowa ya san na fi san shi to ko iyaye na san na fi san shi akan kaina afwa afwa Afra Sarki ina sanki sanki yana nema ya haukata ni kauce wa fa kake kana so na idan baka same ni fa zaka haukace ko kadan mun taba ji ina san sarki
Ban taɓa san mutum a duniya irin Afan ba. Sun shi ya riga ya mamaye min zuciyata. Abu idan ban samu Afan ba, ba zan taɓa samun kwanciyar hankali a rayuwata ba. It's 2016 and it's a brand new presentation from the Palace of Kwashua at Noob Entertainment. Afra. Afra. Kai cire ta a zuciyarka ko za ka yi cire ta? Ba ni na sa ta a cikin zuciyata ba. Allah ne ya sa ta. Za ka yi cire ta ko in jefa shashi a cikin zuciyarka ku zauna tare? Ini! Ita ɗan banza! Har bindiga na gani. Bindiga? Afra, breathtaking beauty, charismatic, charming and adorable, in endless love with a celebrity. Afra. Suspense, love, emotion, backbiting, backstabbing, hypocrisy, deception. Afra. High voltage drama, confusion and tension as never. Afra. Afra. Tunda har za ka tsaya a gabana ka furta irin waɗannan kalamai. Bar wannan zance tsakanin ni da kai. Ni ma domin na bar shi kwata-kwata ya fita a zuciyata. Ko mun bar wannan maganar lawan ba za ta bar mu. Za ta zama sanadi na farko na ɓarkewar amintaka tsakanina da kai. Afra, a Nura MDO movie, screenplay by Yakub M. Kumo, assistant director, Aminu S. Bolo. Produced by Abdul Ahmad Mekwashiwa and directed in Mafia. Alhaji, una da mare ni. Tun ina IGP a primary school. Shi ma malamin da ya mare ni sai da fasa kansa da dutse. Kai ma yau zan fasa kanka amma da bindiga. Afra, Afra. Get set for it. Dullaliya? Na'am. Ake kina na haihu zo kuke yawa. Ai ba zan tafi ba. Wallahi sai an zo an sai baki. Nawa ne kudin sai baki? Bai fi karfin arzikin ka ba 100,000 ne. Chas. Me zaki da 100,000 zin laziya? Ina da nauyin kashe boss. Sankina, sankina. Kwai kwayan haihuwar ka su mutu. Kwaye ne ga shi a kasuwa ana sai da su, akwai na zabi, akwai na kaji. Me zai hana a saki su yi? Kamar dozin daya a sake dura mu. Lallabi ya dan haddatar ilu a mutakiya. Waye wa muryar ciki? Kai ne? Zangina! Zangina! Sun ci dubu sai ce to sun ci komai su kwace komai ina za ka zama lafu ku ba ta kashi ta tabbata cewar gidan mulki take a to gardi ya shigo cikin gida ya sa'a a matsayina na mataka wallahi ka ji kunya kuma Allah ya isa mu ba Allah ya isa ya fito mu fito mana Alhaji yana da mulki kana da dukiya mulki gabe yake da kuɗi zangina zangina
ba gashi nan ba kidi kidi amma sa ta kwana fa bari ni zan zube maka yaya wani irin gamin gambizar zama ne mai kama da hatsin bara sun buke sun mangari sun kwaci zangina zangina daga kamfanin Yaka Sai Productions zangina zangina shiryawa Suleiman Boka zangina bada umarni Awaldi Yaka Sai kago nuka maza da dalal biya Sorry, my dear. Irin manufar da kake gayyata ta a cikin ta ka sani ni ban baro gidanmu na taho makaranta akan wannan manufar ba haka kuma iyayena ba su turo da makaranta akan wannan manufar ba hukuma ba ta tura ku akan wannan hanyar ba hukuma ba ta yi akan wannan manufar ba kada duk jami'ar da zaki da kuma duk wata jami'a da ta wayi gari a duniyar nan akwai mutane irinmu waɗanda suke taimakawa mata in sun taimaki kansu ciki da gaskiya ayyuka ba ta hu da shi me yasa kake jin tsoro sannan zaka iya kai ƙara kotu ka claiming damage saboda za a bata masu ina so ka manta da cewa kana da uba zara wannan abin a cikin zuciyar ko da yawa ana hukunta mutanen filki ana halaka su saboda wani ko baki tumaki juna yatsa aran gamin ƙarya da gaskiya tukuɗin gadar sare dambarwa da tsalla-tsalla tsere akan keken bera zarga gungun da gadar sare taunaruwar tsayuwar adalci shata layi a tsakanin su da su sunan fim ɗin Fasbir 2016 duk professor din makarantar nan babanka ne ba zan sa maka hannu ba wallahi ba zan sa hannu ba wancan yaron mai natin tsiya sai dai ne sayin din samu da ke ki kokarin kawar da dukkanin dubabin da yake cikin ta kana kokarin ku lalata musu ya yi mun shi a kana baki in magana a kana da abin da gaba kai kai sai ce mun abu to baka sa ba lokacin da shedan ya buga ma ganga sai saka takarawa kuna ne tabbatun muku da cewa in dai haka ya kasance babu ɗaya daga cikin mu da zai tsira kai ba za ka tsira ba kai ma ba za ka dole mu wa da kai da ku ni wani wallahi kai mu ku ne kai ba hankali kai su shi aka ya mutu ba ta sa yi ko da ya tabi dike ba u ba ke sake ni sai ka tuka yaro mai uba ni ta shiga ni ba shi ya ba ce ɗanki ne kai sake ni jo kai sake sake ni kan me ke faruwa ne me ke faruwa haka wannan yarinyan kadu ya fara ba ya wannan wara ba bai to haba kadu ba baki fa mama kadu ba uwa ne me yasa zaki haka na sako wannan yaro mugu yaro ke me yasa me ki ne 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 na yaran na bige shi fa ban sani ba shine wannan mugu mata kariya ne kariya ne ka ke yi sege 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 kariya ne da Allah ku bari a ya isa da Allah yi hakuri saboda si ba ida uba yaro si nan ne bule yana da baba shine sai buge mi si ba sai ka sai sinya to aka dara ba inda ba a kai ba dan haka ke bar maka bar wannan magana mu ta uwa ne ya lalata uwa ne kaka ya fada uwa ne gaba daya me kike nufi ni ya fata si yaro sege ba uba wallahi ki daina irin wannan a be ki kaka ki da da mu ta fitin uwa ne sai na ga ga sama maka ki wallahi ki hawo sai mun sino rembo wannan yarinya mu kunni da ya bari shi da da ya gansu sai ya ya ka ya tafi da ba sa bakin sinan rainbow ba wannan ya ba yi da wannan ya yi za ka yi za na a kace yaran ka a kula kanki uwa ne wallahi ki wa kanki kiyama da ba to ba ta
bane wani ne na san musibar da na shiga da tashin hankalin da na gani amma ita zo mata cikin ki na sha gori na sha surutu kafin Allah iraya ki kafin ki girma ki zama haka na sha gori na sha musiba na sha abubuwa da yawa akan wannan abu wani kada ki so mun dade kada ki maimaita mun abin da mahaifiyar ki ta yi kar ki maimaita mun abin da mahaifiyar ki ta yi saboda na sanya raina akan ki akan Allah zai baki bani sura'a ne ma ta gari wake kakan tambaye ki wani saurayin arziki ne zai zo ya nemi ni ko ya aure ni bayan an san ni ashege ce kawai ki banni kawai in ji dadin rayuwa dan abin to wani to yanzu tambaye ki yanzu wata nawa ne biki ga wankin ki ba wata wata uku la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko ta cika uku ne kuma shi ta bakan ki jamus ta shi mu jamus ta shi mu je da kashi ta bare da kuma ya fita mata ki jamus jamus ta bakan mu sanan mu ci sanan mu ci ke abin da kuke dan tunani a aula wannan da nake tana gane gaskiya kuna da gaskiya ne ciki da Allah ya ga ai Allah ne gurin bada magani ne baba ba wannan wata ce Allah ya wani ne diya haka kakata zuciyarta ya buga ta mutu bayan rasuwanta ga zama da ciki musifa ne da bala'i sai na zubar bayan wani lokaci abincin da zan ci ma ina gagara na gidan da muke hayani da kakata suka kore Assalamu alaikum. Amin alaikum assalam. Malam zangina kai na yau a gidan namu? Mari ni ne yau gidan namu. To malam na. Ya ai. Lafiya kalam. Ina lafiya dan. Ya gidan. Lafiya. To haka nake son gida a dinga kula mini shi dukun amana ce. Ina wannan yar banda. Kana nan? Eh? Kana nan? Wace kike fadi bi? Wace? Kamar ya wace. Wace kike son a lokacin kakakya? To ai tana nan. Ai sunanta ma ni ba zan yi fada ba saboda cin mutuncin ta. Tayi mun wannan yariya gidan nan. Saboda haka wallahi bazan yadda ba gidan nan daman ba wani abu ne ya jawo isa ne rubuta ita albarkacin kakanta take ci to kakarta to tunda kakarta ta mutu ta baza ta tafi kiyama to ka wallahi sabu mun gidana mu je tana ciki kana mu je to kana sikina siki ba zai ta si bani ke kuma shi gidan kike nan dan mun kyashi hausan nan ma dan mu gurta ki a dun iya ba dan mu ni ni maran sikina hausa bere bere niya a raja ai bere ya ce ba ka gani a'a kai kai kin gidi ina take
wato yanzu ba aka zama da ginin ke wasu take kashe kashe min gidan ka mutu mana in ta ka mutu ke da nan ko gore ban da gore bi mallan sikina mallan sikina ya yi aure ne ya sa baba riga ai ba kai kuwa ko ba ne kike shiga bata ta fito da kafarta mallan mallan ka safari ba zura kan kuke dan uban kan baka ba da me kake da me kake ba alaji ka kare doka bayan ka santa adala ba Allah uwa to ai ka sani da mutunci barka kyawani kyawani fito alaji yana jiran ki kina gane na fito au au ina wuni ba wuni ina wuni ba ta da wuni ina wuni ina ruwanki da wuni ai na Allah ne wuni kun nan na wuni ba ban wuni ba abinda zan ga miki billahi allazi la ilaha illa huwa sakita daga gidan nan wuni ko awa ba zan kara miki ba domin daman alfarmar kakanki kakake kike ci to tun da ka tafi inda Allah da ba za mu je ba so da wallahi sakin tashi mutum ya banza mutum ne wufi kuma wallahi kisan ni akan kudi wallahi in dai kudi ne na haya domin da su ne dogara wallahi da lai sakin biya in ku ba ka wallahi tashi zaki ko fitta ki kare kuwa fitta ki da kaina kare kuwa aikin saki nan a guri nan biya shi kuma ni kin mun yarin ta na ku ban yaure ki ba balle ki sare ba wala da iru bai ba da titin banza bane ni kudi na sani kudi ne magana ki ya ki tashi ko kuwa eh ai ki tashi me ki da wani gida muke kaman kadan ruwa kin magana sosai tashi ko daga na baki daga nan zuwa al'asar ma wallahi ba awa 24 ba cikin tashi kin ban mun gida to ina tashi ina zan je mun san kowa ba san kowa ba kike wani kika zauna ba ki san kowa ba to ba dai duniya kike ba ba ki san da zaki ba kike shiga gari kawai bare ku kai dai ban ma gida ka karbi kudi ka yi zafa nake san gida ba karfi da aiki ha aiki kai dai to kina ji ko ba ki ba tashi zaki wallahi wallahi kike tashi aka kudi ni ba da mutunci ba ruwa da da kankantaki ko shigarinki ba ruwa da ke ina fa karfin aure mai shigarinki ba da cinjin banza ba ni kudi to ina sani kudi kudi yarinya ko kika ko afuta ke ya ta si walai ko ke sai ta si ba ne ya mu sai kuma can daki wannan yayi kan alhinin nan gaba gaba mallan sikina mene ne ina kwanan ina gaji ya ko can ina ya mama na same ta naji mata gidan nan ba gidan ubanta bane wallahi da na same ta a gidan nan wallahi ka tika ba gidan wuri ne a wuri ne na baka mallan sikin nan ka tika ya ko ka limu alhaji zan gina aka ce menene ke be da biya be da biya ba mu kuma ni mutum bane a eh kiska ta biya wallahi ki ai haji mallan sikin nan wannan ba a kula a hankali ne ba eh ba kai wannan sike mai guda ya zo yana bala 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 ni ne yana bala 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 kaga kaga rabu da su waran su bata tun ana yarta shaci ci gaba da to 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 kuje abincin da zan ci ma ina gagara na gidan da muke hayani da kakata suka kore sannan da fara yawan gararran ba sai na samu labarin Hajiya Zulai sai na je wajen ta na roƙe ta ta samu min aiki ba ki da iyaye amma mai gadi ya tabbatar mana da cewa kina ɗiban kayan al'umma kina kaiwa waje kuma lokacin da aka kama ki an fa kama ki da buhu biyu wanda kin sa ta za ki kai waje wurin da kike kaiwa wa kike ba shi nake so mu san sunan Sagai mun haɗe da shi lokacin da aka aike ni muka fara soyayya daga baya zo ya ce zai aure ni shi yasa na dinga sata kaya da kuɗi ina kai masa idan muka tara sai mai auren in daina bauta hakan na dinga saba Asma ta
tana dauko min kudi a jakan mahaifiyarta. Nace idan ta fada sai na kashe ta. Hajiya, gwal din nan ani ya dauka. Wani? Ke kika lalata min tarbiyyar ta? Tabbas wani. Kin mini illa. Kin mun babban illa a rayuwata. Dan Allah. Dan Allah ba. Kefi. Shafe shi ɗan da shi ka bayan. Dan Allah. Inspector! Sa! Take her to sir. Okay, sir. Doctor, can you see the million dollars? When the hearing is taking place, we should look for. So that car, see, we are going to come to my house. We are going to meet the doctor. We are going to look for. Failin nan zan failin din wannan kesin zuwa kotu sai ku zama cikin shin a kodin shi mun gode thank you very much kuma Allah ya dace mu shi insha Allah ka bar ka basmati basma er gam baba tana da kin hali basma wa uba tai dace na su gashi dai kalli basma shiri ne yar aiki tai gamo da shi babu dalili basma Allahu ne ke basma na me yasa baki fada mana abin da uwani take miki ba ni ai uwa mama ai ba ta duka na basma ki kwantar da hankalinki kin ji kin ga uwa ne yanzu bata gidanmu mun kore ta ki ga mana abin da take miki kin ji dan sai fara ta yanka ta ta yanka ki kin ga ba za ta yanka ki ba kin ji ko tana hannun ɗan sanda yanzu kin ji ba abin da za ta yi miki dadi dan Allah ka sake don muna antaba na san kar ki da ba kin ji ba zan so ta basma ki kuka kin ji mama na ki fantar da hankalinki yanzu fada mana abin da take miki sai fa za ta yanka ni ranka dade wato mun zo daga Umar Naft kamar yadda ka sani mun zo game da bibiyar kestin basma da mai aikin su wato uwani bisa binciken da muka yi ya tabbatar mana da cewa uwani ta amsa dalle bukanta ya tabbatar da cewa ita sai dai bacin nan shi ainihin mahaifin basma wato iyayen basma ne kai da suka zo muka ga musu cewa yarinya na fata tabbatar da cewa ita wannan sai suka ce to ai su sun yi abin mata wala su kes din ta ba sun ko shi to dai je ku fara nazari ku fara tsare a wannan zaka uwani tana da kishin kula wani tana nan sai to da kuma masa sorry ban tarun ban tarun bashin ka ba kamar yadda ka sani mu a hukumance tunda mun riga mun shigo cikin wannan kes din ba za mu bari uwani ta zama free ba har sai an kai ta gaban kuliya mana kotu saboda ta girbe abin da ta shuka saboda ita wannan yarinya da mu saboda ita kamar yadda ka sani wannan hukuma mai kare haƙin kananan yara da gwamnati muna da haƙi akan wannan yarinya saboda haka dole ne a kai uwa ni gaban kotu saboda ta girbe abin da ta shuka yin hakan shine zai zama izina ga na gaba wannan zuwa cijiri kuna kan hanyar tsirci ba zan yi jayayya a kan wannan al'amarin da ke shi ba ba ne fi ba ne ya warka da wasu so za mu yi ci gaba da fursunan abu da ya kamata na yi niyyar gabatar da ƙara a kanki kamun gaban kotu
kin shirya ba da jawabinki. Ba za ki ce komai ba sai abin da aka tambaye shi, kuma duk abin da kika faɗa zai zama a rubuce, kuma zai zama shaida ta yan sanda a rubuce. Shi kisa ana tumar ki cin amana wanda suka ɗauke ki aiki, sannan kuma ana tumar ki da cin zarafin ƙananan yara, kina ki, sannan ana tumar ki da yunkurin kashe yarinya wadda ya ce a wajen wanda suka ɗauke ki aiki. A yau ne babbar kotu da ke jihar nan ta yanke hukunci ga budurwar nan mai aiki wato Uwani, wacce aka kama ta tana kokarin kashe yarinyar da take reno. Kotun ta yanke mata hukuncin ɗauri har na tsawon shekara 10 tare da horo mai tsanani. Assalamu kawai. Mami, kin ga nan an taɓa. Oyo Allah na. Sai ya Basma. Ai ba za ta zo ba. Ba za ta fito ba. A talabijin kawai kika ganta. Juya ma ki gani dadin ki ya kashe. Kin gani? Yanzu tunda Basma ta samu lafiya, yaushe zaki koma wacin aiki? Aiki kuma? Eh. Gaskiya ni dai bazan sake yin aiki ba har abada. Ba ni ba wani aiki kuma. To me aikin ya tsina na mu? Aikin da ya niyan salwar ta rayuwar yata? Na ji raɗi da ke faɗo na magana daga bakin. Gobe ma nake tunanin na rubuta resigning letter na aika musu. Ba zan sake yin aiki ba. Na gwamnati na zauna na kula da yata. Na ji raɗi da kika faɗo wannan magana da bakin. Kin san na shaye miki magana. Amma sai ki kalli abin wani iri. To alhamdulillah tunda Allah ya saki gadi, kuma na miki alƙawarin cewa zan baki jari. Kwatan kwatin yadda zai ishe ki, ki riƙa juyawa har ma ki manta da albashin da kike samu. Na gode mijina. Adam ba. Yi wa kai. Daddy, ai anti ba za ta sake zuwa ba. Ba ta sake zuwa ba, kin ji ko? Yeah.
shine farin cikin mai ne ban basu ma duniya ce dadi basu ma ke nake yi wata ne basu ma soyayyen ne ya yi gunki dole mi nuna wa basu ma yar kwarai kyakkyawa kuma mata nake zuna gafarin wali za a duka ba da mutunci basu shi Basuma soyayya ce za ta sani in miki gata Basuma basuma in jin dadi Basuma zan saki nishadi Basuma mun zama sai na gyaran ki karki na bude danshin laima yar kwarai kyakkyawa kuma mata nake suna gafarin wali in za a duka ba da mutunci Basuma gata ta ji haushi basuma basuma baki da kaudi basuma kenya da tai gani basuma duka sun soye kukan gida su zaye da damai kima yar kwarai kyakkyawa kuma mata nake suna gafarin wali in za a duka ba da mutunci basuma Oh,
Ni kwani ni nemi ki ni ba ta fi kira rayuwa wani na rike ki kamar wanda muka fito ciki ɗaya da ni da ki a tare na aifa a ciki na wani cikin wani lokacin da ita wallahi uban ki ba ya yi ƙarya ban da ki wani bai ta miki wallahi wallahi aiha wallahi wani na nan sai miki da Allah wallahi yau sai kin ji abin da fasfata ki Ah Salima da Allah ki rena kake da kiden dukanta Salima idan ba kike mata illa san cewa hukunci da dawo kai bai ku ga laifin telefin ki zaki Salima dan Allah ki halinta ba za su ga darasi ba su gane kuskuren yin irin wannan abin dan Allah eh ki yi hakuri ni na ce ki yi hakuri duk wanda ya zo duniya dole zai ga koda jarabta in kin sa kin dore wata rana za ki rabauta da Basma ta tashi na cutar da rayuwar ta na gagara ba ta kulawa a matsayina na mahaifiyarta ba san irin cutar da aka ma Basma a bayan ido na ba wannan shine abin da nake tambayan kai Allah ya san abin da ke cikin zukatar Salima mun yi wa uwa nake kyawun zato sai gashi nan ta yi abu sabanin tunanin ba mu da laifi da to ka dena kira mun suna wannan tsinan ne yarinya ba na so na ji sunan ta ko kadan a kusa da ni da to sai yanzu na gane wani ta cutar da mu sosai ta mana illa ka fa kalli irin kayan da ta ɗiba da nawa da naka ba mu ma san iyakacin abin da ta ɗiba ba sai dai kawai mu ce Allah ya saka mana amin Bada mu Allah ya kai mu gaba. Yawan zubar hawa yanki yake sanya da kuka Basma. Wani. Za ki faɗi wanda ya sanya ki kika aikata wannan aikin? Ko ku sina sa an maida ki sel jikinki yayi laushi? Yes, come in. Inspector. Okay. Na san ta yalla bai uwa ni ce ni na kai ta gidan doctor lokacin da suke neman mai kula musu da yarsu bayan wacce take musu aiki ta tafi garin su kin san duk abubuwan da take aikatawa kenan da sanin take aikata su ha ba yalla bai wallahi ban san komai ba me take aikatawa wallahi ban san komai ba tun bayan da ta tafi gidan doctor ban kara ganin ta ba sai yau
tsahon yaushe ta fara gida, sannan ina ne asalin gidan mahaifanta? Tsawon wata 9 kenan zuwa 10, kuma a gaskiya ne ban san iyayenta ba, ban kuma san galinsu ba. Kamar yaya ba iyayensu ne suke kawo muku su ba, ko kuma ku je ƙauyensu ku je kuna ɗauko su ɗaya bayan ɗaya? Haka ne, amma a gaskiya ne uwa ne ita ta kawo kanta, ta zo min da kukan cewa in taimaka mata. Ba ta da iyaye kuma ba ta san yar, ba ta da abin da za ta yi, saboda haka dan Allah in taimake ta in sama mata gidan aiki. Shine na tausaya mata na kai ta gidan dokta. Wannan shine kawai abin da na sani game da ita. Kin yi kuskure domin kin taimakawa zalima matuciya wata ta yi shirin kashe jaririya. Bayan haka dama masu kare haƙƙin mallaka na ƙananan yara suna neman irinku, kuma za ki fuskanci hukunci daidai gwargwadon abin da kika aikata wa kanki a hannunsu daga lokacin da muka haɗa ki da su. Inspekta, a sa ta asiri. Wakale! Amma uwa ni kin cuce ni, Allah ya isa tsakanina da ke. Get out! My office. Ke kuma na dawo gare ki, za ki gaya min gaskiyar al'amari na waye ne ya sa ki, ko kuma menene dalilin da ya sa kike so ki kashe Bosma, ko kuma wane ne ya saka ki? Ki gaya min. Wallahi babu wanda ya saka ni. Na tashi na tsinci kaina cikin tsangwama, kasancewa ta shegiya wanda mahaifiyata ta haife ni a yawan duniya ta saku da bani. Ina zaune da kakata ce, ba ni da kuwa. Da ya wuce kakata, na tashi cikin tsangwaman mutane da kyara. Ba ni da kowa sai kakata wacce ta haifi mahaifiyata. Na tashi cikin tsangwaman mutane da kyara, shi yasa idan na ga iyayen da suke sagarta ‘ya’yansu sai in ji baƙin ciki ya kama ni. Bayan na girma na fahimci cewa ba ni da daraja irin na ‘ya’ya masu iyaye, hakan ya sa ni na dinga yin abin da nake so. Har ya kawo zuwa lokacin da ni ma na yi nawa cikin shege. Ke ba ke ga kwana biyu kaka ta kare musu ba, 'yar Hausa suke ci. Miriam, ba ki sani ba ne, yaro da yake tafiya ya samu abinci ya samu gudu, ba alfiya yana da ake kwana biyu bai fito waje ba, bai yi ya samu gudu, ba mu da lafiya. Kuta di ba lafiya ba. Na ke lura ba ne ya, a da ake kullum yana sama baya su ta waje. Ba ke sani ba ne ya. Wani, wani ya kina cikin ɗaki har yanzu ba ki fito ba, kin ne? Ki fito ɗan waje mana maɗan yi hira. Ko jikin ne har yanzu ba ki samu sauƙi ba. Fara ki zo a Sanu, Sanu, Sanu kenji, Sanu.
Tarihi ya yi rubasifa. Mama Sino. Me ne kike ji kina fada? Ah, bai sai komai ba fa. Na sai sanu ya jiki. Abin da kike ce min kenan? Ni zaki ce ma haka? Ni bulalasi. Oke. Bara in ji sauki wallahi sai na saki gaba gaba ko ya gidan da na sai da girman Allah. Zai shuba shi ni sosai. Yaro mamanu ni ni yana fi to ni baba si ya ba da kudi da yawa ko mini ni zai sai mu si wala yaro yayi ni da yawa asikiri zai sa to mini sina ga ne ra shi ali ka si abi siki ina ta si na ta di sai da kai sai ya si ni si asikiri be shau ya sha yaji ta sa ta kallo kana ka fadi sina yana da uwa yana da uba be zai taba buka ba gari kano kano dada bo sina ya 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 ni ke da ka sai maza kada ya fadi ka oyo ya ya menene ya faru sina Menini ya faru ya ya fasa baki sinan lambo fa wani wani wannan ba gawo wannan mugunta ne wannan mugunta ne wannan yaro karami ka fasa baki si san kaniya wani kai mugu ni fa kai sege yaro ne kai sege ba mutun si ni duk matakin ganin bayan wanda yake san ganin bayan to shauran sharrin ku bari sai zama na gama sanya muku Fasbir 2016 shirin kamfanin Three Believers Media Abuja da hadin gwiwar SI Movies har yaushe zamu zauna muna kallon ku da aikata irin wannan abu muna cikin magana mun san babu gaskiya ba mu dau mataki ba eh sai mun tsaya har gwamnati ta zo tukunna ta ce za ta dau mataki sannan mataimakin wanda ya shirye shirin Mujtaba H Muhammad mataimakin director Tijan Ai mai jama'a Allah Tasbir 2016 ya shirya kuma ya bada umarni Imrana SI Ashir Fasbir 2016 kuma muna ku Thank you.
sama Basma me na miki ke azabtar da ni da wannan abin yanzu ki rasa din naki kashi sai a bakin kofa Basma eh ni wa mana kuma ki ce eh kai A lallai Basma! Basma! Ba za ki zo ba ina kiran ki? Watan lalacin ki har ya kai ki kashi a jikinki Basma. Oh, hakin ma canza kenan ko? Eh? Hakin ma canza kenan ko? Iya? An ciki ya uri. Me ba iya? Kika so za ki kara me ba iya? Wani, ba ci ga komai ba. Na kashe ki. Abin yi mutu kenan. Basma. Basma. Wani kin kashe min ya? Basma. Abubakar. Abubakar. Sorry, sorry, sorry. Ni sorry ka zo. Kaga ni, ai daga. Kulle gidan nan. Bari wani ka tafi. Zan je asibiti ina mun sai. Dan sa ido na ruwan kai nake sallah kai nake ba sallah ban za dan sa ido ko sheki yawa ka eh sheki yawa ba ka eh Aika fata ma yin sallah ko? Na ma da duwan take ne. Abubakar mai gadi. Abubakar mai gadi. Abubakar. Kai. Kai. Ya kulle. Ya tafi. Ya kulle. Ya. Na kulle ni gaye ya Hello gaye kana ina yin mazan maza ka zo gidan da nake aiki eh gidan da na ka so mana ha me ke faruwa ne Ni da kawai so ne ka zo kawai. Garin dukan yar gidan in ga maka aka samu saka kuma ban yi zai ga ya kulle ni. Me gadi ka zo ka bibbige ta mai dukan ya ka kwace mu kullun. What?
garin ya uwani ai an samu matsala uwani gashi yanzu ina hanya zuwa kwatano gaye gaye ni za ka makarya hanyar kwatano ba na ta karin iska da musu da kofi hello ina ji yanzu hello ayi iska ka sha shi mutum Aku gak ufu. Ayo wallahi barin garin nan zan yi. Daga nan sai barin nan zauzau. Wallahi sai Kaduna. To ai ko dai sai da katifan nan ne ma tukunna. Haba. Inna sai da katifa ko bankan nan ya mata. Kai. Wallahi kan. Wallahi kan. Kai. Na da wata kama na ba. Chop. Kai, isa. Can ta are maki wallahi. Ba abin da ake bukata. Ki koma wajen aiki. Amin. Basma ke ce haka? Doktor, me ya same ta? Ki kwantar da hankali. Ban kira ki ba sai da tabbatar da cewa ta dawo cikin rayuwarta. Da kin ganta lokacin na kawo ta. Da za ki fi da rai ma za ta rayu. Doktor, lafiya ka nuna ba Basma a gida. Me ya faru da ita? Wane ce ta sa ta cikin wannan halin? Wane kuma Wane ta cutar da mu? Wane ta ci amanar mu? Duk da amincewar da muka yi mata? Doktor, me ya fasa mata ma wani? Abin da yake ta yawo a cikin raina ke. Abin da kuma ya fi ɗaure min kai shi ne da na zama fahimci cewa Basma tana da cutar pneumonia wadda ta ɗauka sakamakon wanka da ake mata da nosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Basma! Basma wani ta cutar min da yata. Wani ta cuce. Ina uwani take? Tana gida. Na kulle ta saboda kar ta yi ƙoƙarin mutuwa. Ina saki? Doktor, don Allah. Ka yi haƙuri, ka yi haife mun. Don Allah. Ka kyale ni na ƙarfi. Kinga, ba zan iya kyale ki tafi a cikin wannan yanayin da kike ba. Me kike so ki take a gidan kinji? Bai kamata ka tambaye ni abin da zan yi ba. Kai ne kawai ka kyale ni na tafi. Na gaya miki, yanayin da kike ciki ba yanayin da za a iya rike ta bane. Saboda kake haƙuri. Doctor, ba na son raina ya ɓaci na ka ya ɓaci. Doctor, kana gani ya ta kwance? Kana gani halin da Basma take ciki? Doctor, ba na son na zubar maka da mutunci a asibitinka. Naji, ina muku lumotar ki. Za mu je tare. Metron sa ku kula da ita Basma ɗin.
tsawa baka ne.